saboda haka wallahi da aka kama ni so miliyan 500 in na dawo abin da nake kanta wallahi da ka same ni ina nan in Allah ya yarda, kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya raba ni da zamiya. Jarrabawa kuma ba a kaina aka fara ba, kuma ba za a fasa a kaina ba. Amma in kana ganin kamu yana cikin abin da zai samu barazanan fasa abin da nake, wallahi ka shuka dusa. Tsaf ka shuka dusa wallahi. To in hassada da takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai dai ku mutu, domin wannan kadiya da kuka ɗauko ta hassada da takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to ba komai ta haifarwa takalmin Annabi ba sai ƙarin matsayi da daraja, domin kuwa an ƙirƙiri rana sukutum an ware ta domin fitowa a yi tattaki don karrama takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ku mutu, sai dai ku haɗi zuciya ku koma cikin iyayenku, amma mu masoya duk abin da ya fito daga jikin Annabi ko Annabi ya yi amfani da shi mun cire rana, kuma rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya, domin yau an tabbatar da akwai masoya Annabi a Najeriya. An tabbatar da akwai masoya Annabi waɗanda idan kun taɓa abin da ya shafi janibin Annabi ba za su shiru ba. An fito an yi tattaki, an zagaya, an nuna daraja da martaba da karamci na takalmin Annabi Muhammadu. Dukkaninku sai dai ku mutu 'yan hasada.